بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له في أرضه وسمائه وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهداه إلى يوم الدين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت جعل الحزن إذا شئت سهلا وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته نعم ينقوى ما سؤال بركة سادوا a wannan wuri mai albarka masallacin marigayi mai girma sarkin kofan zazzau alhaji dambo mai sa'a ubangiji ta'ala ya gama ransa da gafara muna yammacin alhamis daren juma'a 26 ga watan jumadal ula wata na biyar jerin watannin musulunci hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ina shekara 1426 wanda ya muwafaka da 28 ga watan 11 miladiya shekara 2024 in saha muna nan cikin littafin nan mai albarka mai suna kitabu tauhid na babban malami fadilati Sheikh Dr. Salihul Fawzan al-Fawzan ba manta ba muna cikin babi na biyu cikin jerin babukan da ke cikin littafin babin da malam yayi magana akan aqwal wal af'al ayyuka da kuma zantuttuka ayyuka na zuciya da na gabobin jiki bayan akwal furici da baki waɗanda sun tunafi tauhid wanda suke kora tauhidi autan kusuhu ko kuma suke naƙasa tauhidi ya kama na fasali ɗaya bayan ɗaya har guda 11 a sadin da ya gabata mun karkare mun tike a fasalin tasi'u a fasalin thamini kai fasali na 8 wanda yake magana akan karkata da rakkanuwa zuwa ga wasu ƙungiyoyi waɗanda suke yaƙar addinin Allah maɗaukakin sarki ƙungiyoyin da ba na musulunci ba wanda aka kafa su don rusa aƙida da rusa musulunci su zama kishiya ga dukkan wasu tanaje-tanaje da tsare-tsare da Ubangiji ta'ala ya tanadar mabawa don su rayu a kai kamar yadda yake gaya ma manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam thumma ja'alnaka ala shari'atin min al-amri fattabi'aha sai a zo da wasu tsare-tsare wanda zai tada bawa ko dan adam daga wa'annan tsari na alkur'ani mai girma ko shari'ar Allah madaukakin sarki malam ya ba mu misali akan manya-manyan kungiyoyi ɗaya bayan ɗaya guda uku ilmaniya ra'asamaliya da kuma shu'iyya wa'anda duka wa'annan kungiyoyi ne tsare-tsare ne wanda aka kafa su zama kishiya ga tsari da tanaji na addinin musulunci ta'ala ya mana katangan karfe da su za mu tashi alfasalin tasi'u fasali na 8 malam ya ce an nazaratul madiyyati lil hayati wa mafasidu hadhihi an-nazara wannan malam zai mana magana akan wasu tunaninnika wadda take ta'allake wadda take takaituwa kadai akan abin da ya shafi kyalekyalen duniya da dukkan wani abu wanda duniya ta kunsa na jin daɗinta na zahiri ya zama tunanin mutum a kansu yake hawa da sauka da faɗi tashinka yana kai ne bincikenka da nemanka da gogoriyan ganewa ya zama ya taƙaitu ne kaɗai akan mulazzatin duniya morewa da holewa wanda duniya ta kunsa asali manufar da ubangiji ta'ala ya halice ka ba ruwanka da shi bauta ma Allah madaukakin sarki da hidima ma addini ya zama ba shine matsalanka ba in an ce taro in za a samu taro sisi za shi taron addini ba za shi ba yana da uzuri dukkan wani hidima wanda yake akwai samun duniya a ciki to zaka ga yayi kan ji ga karfi zai je komin nisan wuri komin yanayi beji ya damu amma dukkan wani abin da ya shafi al'amari ne ta addini ta rayuwar lahira to za ka same shi bai da wannan lokaci din saboda kawai za ka same shi a irin waɗannan wuraren ba wadda wuri ne wadda ake zuwa a yi tanaji a aika da saƙo zuwa gidan lahira a gina maka gida don idan ka yi ritaya daga duniya ka samu inda za ka tare
Allah madaukakin sarki ya daidaita mana tunaninmu. Wajibi ne dan adam ya fahimci cewa arzikin shi dacewa da rabauta a ranar gobe kiyama yana ta'allake ne da abin da ya dora kansa ya rayu akai a duniya. Abin da bawa ya dora kai ya rayu a kansa a duniya, to wannan yana da tasiri wurin dacewa ko rashin dacewansa ranar gobe kiyama. Shi yasa tilas mu rinka mu kanmu muhasaba. Ka zo ka zaunar da kanka ka rinka kallon me ka aikata tun daga fitowar alfijir har zuwa faduwar rana zuwa sallan ka na isha. In ka koma gida kafin hauga da ka kwanta, sai ka zo sai kai tilawan abin da ka aikata tun daga farkon yini har zuwa karkenta. Ka mai da kanka kamar wani dan kasuwa ko attajiri, ka rinka kallon ababen da ubangiji Allah ya wajabta maka ya farlanta maka a matsayin jarinka wadda da su zaka sa kai kasuwanci, ta yadda ba za ka yi sakaci su samu na ƙasa ko su talafa ba. Sannan kuma ka rinka kallon nafulfuli abinda ubangiji Allah ya sunnanta maka a shari'arsa, wadda ka idan samun ƙarin lada ya zama su kuma kana kallon sa a matsayin riba ne wadda ka samu ƙarƙashin wannan kasuwanci da ka yi. Saboda ka sai zam tunanin mutum kar ya tafi kadai akan abin da ya shafi duniya, ya zama tunaninka ya zama yana akan asali wadda Allah madaukakin sarki ya halitta, abin da Allah madaukakin sarki ya halitta mu dan shi. Malam zai mana magana akan irin wannan tunani din, kishiyar wannan na karken da na faɗa, an-nazaratul madiyya, tunanin nuka wanda suke takaituwa akan kawai mulazzatud duniya, akan kashin miya da zobo da shinkafa da shadda da dukkan wani abin da ya shafi jin daɗin duniya. Shi tunanin shi ya takaita anan. Wan fasidu hadhihi nazara, kuma zai mana magana akan rushewa da ɓaci da lalacewan irin wannan tunani, cewa tunani ne wanda ke ba mai alfanu ba. Malam yace hunaka nazaratani lil hayati, nazaratul madiyya lil hayati wa nazaratul sahiha. Yace akwai tunanin nuka guda biyu dangane da abin da ya shafi rayuwa. Dan adam yana akwai tunani guda biyu dangane da abin da ya shafi rayuwa. Ɗaya mai kyau ne, ɗaya mara kyau. Mana ya ce nazaratul madiyya, tunani materialistic mentality shine nazaratul madiyya, tunani wanda yake takaita akan menene kayan kawa na duniya, materialist akwai su, wanda shi hawa da saukan shi kawai duniya kawai, mota tara, tufafi ya tara, takalma ya tara. Je ka ga wancan Dino Malayi, kaga materialist ne. To kaga shi ba musulmi bane dama can matsalar. To amma akwai wasu, in kai dauki irin rayuwa irin nashi a matsayinka na musulmi, to ai ka kibar. Saboda ka kar ya zama hamminka tara duniya, hamminka ya zama tara lahira. Me yasa? Saboda Allah madaukakin sarki bai halice mu don mu rayu kai a duniya ba, ya halice mu ne don mu zo duniya mu bauta masa, mu samu guzurin da za mu tafi lahira. Allah ya madaukakin sarki mana rahama. Shi yasa masu hikima suke cewa khuliqtum lil akhirah la lid dunya, an halice ku ne domin lahira ba don duniya ba. To ka ce me yasa duniyan? Wa khuliqat lakum ad-dunya lil akhirah, ita duniya an halice mu ne, an halitta mana ita ne ya zama wurin shuka, dan girban sakamako kyakkyawa a ranar gobe kiyama. Shi yasa duniya sai ya zama gidan aiki, lahira sai ya zama gidan sakamako. To tunanin dan adam ya zama akan haka, kada ya koma kawai iya tunanin shi tarin abin duniya, ya zama hatta wajiban ma bai da lokacin su. Inna Allaha farada fara'id wala tudayyi'uha, haka annabi ya faɗa. Allah ya farlanta farallai, sallolin nan suna ciki, azumin nan yana ciki da sauransu. Maza na ce kada ku tozarta ta, sai ya zama tunaninsu ba akan wannan ba. Wani bawan Allah shekaran ji yake gaya mu, ya ce akwai wani sun daɗe suna tare da shi, sai da daddare ya tashi ya dinga sallah, ya ɗauka na fulfuli yake yi, ya ce amma ba na, sai daga baya ya fahimci cewa ba na fulfuli yake ba, ashe sallolin shi ne yake yi da daddare. Saboda wai shi hidimomi faɗi tashi ya mai yawa, bai da lokacin da zai tsaye wannan sallan azhur, bai da lokacin da zai magar la'asar, bai da lokacin da zai magarba, bai da lokacin da zai isha, yana neman duniya kawai. Sai ya koma gida karfe 11 dare, cikin dare sannan ya tashi ya jero wa'annan salolin kaf, ya jero su kaf. To ina amfanin wannan rayuwa? Haka babu. Kaga ya zama
yana cikin wanda wannan matsala ɗin ta kamu, tunanin shi ta taƙaita akan me duniya kawai da kayan alatu na duniya. Lahiran da Allah ya halice shi dan shi, ibadan da addinin da Allah ya halice shi dan shi ba ruwan shi da wannan. To wannan shine nazaratul madiyya lil hayati wa nazaratul sahiha. Akwai kuma wani tunani wanda yake mai kyau, wanda ta dace da manufa da Ubangiji ta'ala ya halicci dan adam dan shi. Malam ya ce wa kullum min nazarataini atharuha, kowanne daga cikin wa'annan tunani guda biyu suna da me, suna da atharinsu, suna da alamominsu. An gane kowanne yana da yanayin shi, yana da sigan shi da yadda yake, a yadda ake gane shi da sifofinsa. Ya ce fa nazaratul madiyya lil hayati zai ɗauka mana ɗaya kenan, ma'ana ya ce tunani dangane da wanda ya takaita akan abin da ya shafi rayuwar duniya kadai. Ya ce ma'anarsa, ya ce an yakunu tafkirul insan, ya kasance tunanin dan adam kowane lokaci maqsuran fi tahsilil malallatil ajila, ya takaita ne kadai akan isa da samun dukkan wani jin daɗi na duniya, dukkan wani morewa da sharholiya ta duniya ya zama ta takaita ne a nan. Waya kuna amalahu, ya zama aikinsa faɗi tashinsa maksuran fi nitaqi dalika, ta takaitu ne wurin tabbatar da haka. Sai kaga aikin shi kamar yana ce maka ɗiɗan duniya ne, saboda ba inda za ka same shi sai wurin me, sai duniyanci. Ta isa abdul dinar ko sai ya zama wannan, ina ka fito neman kuɗi, ina za ka neman kuɗi. Ta isa abdul menene, abdul mai, ta isa abdul dinar, ta isa abdul mai, abdul kamis ne, ba kamis ne lafazin ya zo da shi ba kamis ba ne namanta. Ta isa abdul dinar, ayya, ta isa abdul hamila, bawan dinari ya taɓe, bawan riga shi ma ya taɓe. Saboda ka sai ya zama shi duk wani sabon yadi da ya fito latest za ka gan shi misali da shi, watakila ma bai kai ya saba, haka za ka gan su, sai ya zama makareci cikakke. An gane, ba an hana fa mu ba, an hana ka ji daɗi ba ne fa a duniya, kar ka ɗauka karatun yana ɗauka akan wani ne, kwata-kwata ba haka ba ne. Wafta kifi ma ataka Allahu daral akhirah wala tansa nasibuka min ad-dunya. Qul man harrama zinatallahi allati akhraja li ibadihi wa tayyibati min ar-rizq qul hiya lil ladzina amanu. Dukkan wani jin daɗin duniya, sakwara da miyan kaza, an gane, fura da nono, kindirmu, ya zama siga misali, in bakin ka na son siga, da dukkan wani jin daɗi, su kilishi, su farfesun kaji da na kayan ciki, su farfesun kansa da bindin shi, billahi lazi Allah ya shi ne don masu imani. In kaga arne ya ci, to albarkacin kaza ne ka dangare shi ya sa ruwan kasko, asali dan kai aka yi. Shi sai Allah ya ce qul hiya lil ladina amanu, da yake ranar lahira na masu imani ne kadai, sai ya ce khalisatun me yawmal qiyama, shi kadai zai samu wannan jin dadin ranar gobe kiyama. In banda mai imani ba wanda zai sha ruwa ko da makwal daya na ruwa ranar lahira. Yan aljanna, yan wuta za su kira su ce an afidu alaina min alma aw mimma razaqakum rabbukum qalu inna allaha harramahuma alal kafirina. Za ce ku dan mana wani abu na ruwa mana na gidan aljanna, saboda bala'in kishin da suke ji ma dan sha, ko wani abin da Allah ya azurta ubangijin ku ya azurta ku da shi, lemu ne, mangwaro, ayaba, sai su ce ina, Allah ya haramta dukkan wani abinci da abin sha na gidan aljanna ga kafirai. To saboda haka illar anan shine ya zama tunaninka ya takaita a waɗancan, addini ba ruwanka da shi, shine sai ka zama kana da illa. An gane, amma bi ni'mati rabbika fa haddis, aka ce ai in Allah ya ni'imta ka, ka bayyana, ka gode ko ka yi amfani da shi. Hatta haddus bi ni'matillahi shukrun. Saboda kakka taba dauka kuma tunaninka ya je wani wuri. In akwai shaddan 100,000 in kana da kuɗin da zaka siya, ka kai ka sa, to ka siya. Amma matsalar in baka kai kasa ba, ya zama kai tunaninka duk yadda za a yi sai ka nemo kasa, shine matsalar fa. In ka sa ka zama makareci, haka hadisi ya faɗa. Duk wanda ya shigan da bai kai yayi ba, to makareci sunan shi, dan baka yi presenting kanka yadda ya kamata ba. Haka nan kuma Allah ya wadata ka koma sa alawayu,
ka koma sa kaya wanda yake gashi nan dai wai kai dan wai kar a ce maka wai kai kana da shi ma makareci sunanka saboda baka bayyana kanka yadda Allah yi maka ba ka ba saboda ka wajibi ne mu gode ma ni'iman Allah madaukakin sarki kaga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam duk da war'u da tawalu da taka tsantsan yakan yanka a gidan shi akan yanka akuya ko da sauransu akan yanka mishi akuya ce saboda ka ba ana cewa wai zuhudu ba shine rashin jin daɗi ba shi bane zuhudu shine nisantan sako aka ce wani zahid ne mai zuhudu ne to shine yake kaurace ma sako shine ma'anan zuhudu an aka ce wani akwai war'u shine taka tsantsan wa'innan mulazzatid duniya din da Allah ya danka maka a matsayinka na mai imani to kasa shagaltar da kai daga yimma Allah da'a to shine war'u ina fata an gane saboda haka mu fahimci haka saboda haka in ana siyan motar miliyan 80 ka kai ka siya billahi lazi ka siya shugaban masu dauke-dauken alheri ka hau billahi lazi kuwa Allah ina gaya maka shi ne kawai na muke to wannan ana magana akan wanda tunaninsu kadai ya takaita ga duniyar ne lahira ko oho ba su da wannan lokaci din ba za ka same su ruhin ma Allah da'awa da sauransu amma za su wahala wurin neman duniya amma ba za su taɓa yadda su yi zufa wurin neman lahira ba malam sai ya ce fala ya tajawazu tafkiruhu ma wara a zalika ya ce tunanin shi baya ƙetare abin da yake bayan wannan bayan duniyan nan bayan abin da yake na zahiri yake kallo shinkafa da miya an gane yadi mai kyau misali takalmi mai kyau hula mai kyau mota mai kyau gida mai kyau zungureriyar mata doguwa fara mai manyan ido mai dumful ko mai wushirya to duk tunanin shi nan ya tsaya duk abin da yake sabanin wannan ba ruwan shi da su min al-awaqib na daga karken al'amari menene karken al'amari abinda zai biyo bayan rayuwar shi abinda duk ka rayu a kai to me zai haifar maka ba ruwan shi da wannan yanzu wanda ya ɗauki wancan layin karken al'amari shi meye hasara da taɓewa wanda kuma ya ɗauki layin ma Allah maɗaukakin sarki ɗa'a inda Allah yake so a ganshi inda Allah baya so a ganshi Allah ya neme shi a wurin ya ga ba shi ya hau ya sauka ya faɗi tashi wurin yin ma Allah ɗa'a to ana sa ran karken al'amari me zai faru alkhairi zai biyo baya an gane tun a nan duniya innal ladina amanu wa amilus salihati ta'ala ce kana lahum jannatul firdausi nuzula to kaga kenan a ranar lahira shi kuma zai ci karo da wannan sakamako din saboda kaga a waƙib din kenan baya tunanin to a karke menene karken sakamako duk in an yi wannan tafiyan to me za a taras a karke wannan shine tunaninka ba farkon ba karken ko kuma me zai haifar me zai biyo baya yanzu ka zo kana cin shinkafa ka san me zai biyo baya za ka koshi jikinka zai ginu ko amma wanda ya zo yana cin guba fa ka san kana gama ci ko kafin ga gama ko kana cikin ci matsala zai faru haka ne ko ba ka wani idan ka hau mota kana tafiya a hankali kana da kyakkyawan tunani abin da zai biyo baya sauka lafiya ne amma in ka hau ka dinga speed na wuce hankali to ai abin da zai biyo baya sai dai Allah kaɗai ya sani sai dai a ce Allah ya kyauta haka ne ko Allah ya tsare mu saboda ka wajibi mutum ya rinka taka tsantsan shi yasa wajibi ko mutum ya rinka muraqaba ka yi taka tsantsan game da al'amarin Allah madaukakin sarki ka rinka jin a zuciyarka cewa Allah yana kallon ka duk inda kake kaman gashi nan a gabanka wannan sai yasa ka sunkuya wurin yin ma Allah madaukakin sarki da aka kaurace masaban shi dan tuna Allah kowane lokaci yakan ƙara kusanta bawa zuwa ga Allah madaukakin sarki shi zai sa ka ƙara zagewa wurin zage damtse wurin yin ma Allah madaukakin sarki da'a za a kira sallah kana wata hidima ta duniya sai ka tuna fa ai ubangiji ta Allah fa yana kallon ka yanzu an kira sallah abinda Allah yake so ka je kai sallah sai ka ji kunyan Allah madaukakin sarki sai ka tashi ka bar duk abinda kai sai ka je kai sallah an kada sai ka ci gaba haka na a lokacin da shedan ya nemi rinjayi ka saba ma Allah ka hararo Allah fa yana kallon ka ka ji kunyan Allah ka ce ba za ka aikata ba Allah ya taimake mu
wala ya'mal lahu baya aiki dan sakamakon da zai biyo baya kyakkyawa gare shi, ba ruwan shi dan karke za a rufe ka a kabari, duk karke rayuwa za a rufe ka a kabari, ana kai ka mala'iku za su duro raqiba atid su tada kai su zaunar da shi su ce man rabbuka ma dinuka wa man nabiyuka, za su yi maka wannan tambaya guda uku, sannan da na hudun me ka kasance kake faɗe game da wannan mutumin da aka aiko shi zuwa gare ku. Kamar yadda muka sha faɗa, malamai suna cewa idan ba ka da lokacin addininka, ba ka da lokacin da za ka yi hidima a cikin addininka, wa'innan amsoshin in kai ka kyankyashe larabci ba za ka yi ansawa ba, saboda ai abu sai in kana da alaka da shi sannan za ka yi bayanin shi. Abinda baka san shi ba ta za ka yi, ba za ka faɗa ba. Iyakan kawai yanzu an baka admission a makaranta, ka je ka yi screening, ka yi komai, ka yi rijista, ka je ka biya kuɗi a banki, ka zo an shiga lectures na sati 8 aƙalla so 30 misali, ko aƙalla ba ka yi attending ko ɗaya ba, ko ɗaya. Hakanan da ka koma gida baka nema content post outline ba, ka je ka yi googling ko ka yi searching information, ka zo ka karanta ba, sai kawai ranar jarabawa sai a ce an yi manna timetable, za a fara paper kaza karfe 8, shikenan sai kai samu ko karfe 7 ka je ka zauna exam hall kana jira a kawo. Dan girman Allah aka zo aka raba question paper, me za ka yi? Sai dai kai tagumi ka dinka kilga silin, komi ba ka yi rubuta, ko mun jin turancin ka kuwa sai dai ka rubuta shirme, abinda su yan education suke ce ma beautiful nonsense. To shine mutum zai faɗa a kabari ya ce la'adari, kaga amsa ne, amma ya amsa shine ake ce ma beautiful nonsense. Ya ce ban sani ba, man rabbuka ya ce ban sani ba, man nabi ka ya ce ban sani ba, saboda bai da alaka da ubangijin, bai da alaka da sunnan annabin, kenan bai da alaka da bauta ma Allah, bai sadaukar da kai shi wurin bauta ma Allah ba, bai faɗi tashi wurin koyi da annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Su ce ma dinaka me addinin ka, shi ba ruwan shi da duk wani harkan addini kwata kwata. Zai ce la'adari saboda ba ruwan shi da harkan addini. To ya aka yi ka rayu kuma gashi kai sunanka musulmi, ya kai rayu? Zai ce kuntu aqulu kama yaqulun nas, ai kawai dan kidanta na jiyo ne ni, na je ji mutane musuluncin gado, na ji mutane suna cewa la ilaha illallah na faɗa, na ji mutane suna cewa annabi Muhammadu na ce, Allah ƙara mana san annabi, ni ma ina faɗe, sai manzo Allah ni ma na faɗa, amma me take nufi ya la ilaha illallah ta kunsa, me Muhammadu rasulullahi ta kunsa, ba ruwan shi da wannan, bai san su ba. Ya ce la da raita, baka sani ba, ka rayu a haka, wala ta laita, kuma baka damu ka tashi ka je ka gurin waɗanda suka ne sun gaya maka ba, su daga guduman da bakin karfe su liƙa mai, ya ihu, in ji manzan Allah, ihun da ku duk halittun da suke goyo shi za su ci, sai mutane da aljannu. Manzan Allah ce da mutane da aljannu za su ci sai sun sume saboda bala'in karan ihun. Allah ya tsare mu. Saboda ka awaqib na al'amura dole ka sanya cikin tunani. Malam ya ce wala ya amala lahu, bai zai aiki dan shi ba. Shi yasa a farko za su ce ka ga mazaunin ka can aljanna, da ka yi aiki dan ita, shine zai ce rabbi laula akhartani ila ajalin qaribin fa asaddaqa wa akun min as-salihin. To bai yi ba, sai a ce mishi walan yu'akhirallahu nafsan idza jaa ajaluha wallahu khabirun bima ta'malu. Zai so a yi mishi wannan, ba za a yi ba, saboda mene? Idan lokaci yayi ba a jinkirta, ba a rigewa. Yasa wajibi ne ka aiki da hadisin annabi sallallahu alaihi wasallam, kun fi dunya ka annaka garibun aw abir sabil. Fahimtar nassin da Abdullahi dan Umar yayi, shi yasa ya ƙarin haske, ya ce idan ka waye gari duk wata dama da ke gabanka na wanda zai sa ka ci riba, kai wani aiki wanda zai sa ka adana ladan lahira ya maka amfani, ya ce kai amfani da shi, kakka bari sai yamma. Idza asbahata kenan faratan tazul masa, idan ka waye gari duk wata dama da ta zo maka a gabanka za ka yi na alheri, kakka daga kafa ka ce sai la'asar, dan baka sani ba za ka kai la'asar din ko ba za ka kai ba. Wa idza amsaita, idan kai yammaci wani aiki na alkhairi ya bujuro maka, kar ka bari ka ce a bari sai da safi, yi a lokacin, dan kila ta yi ka kwanta sai dai a tashi gawanka, ko dai sai dai ka farka ka ganka a karkashin kasa. So nawa Allah jikan malam Muhammadu
ba abincin buɗe baki ne ya ɗauka ya tsallaka titin nan ba, amfani da dama ne akan hanyar shi na ciyarwa ne ajalin shi ya fi samu, ko ba ka bane? Kuma kuda kai kare da irin munin kare a mahanga na shari'a aka ciyar da shi, wanda ya ciyar ya zama sanadin shiga aljanna. Allah ya mishi rahama, kuma Allah ya mana rahama. Duk waɗanda suke ciyar da dukiyarsu ubangiji Allah ya karba, Allah ya musu sakamako da kyakkyawan sakamako. Komin kankanta ka kamanta kakka bari, manzo Allah ya ce ka kare kanka daga wuta koda da tsagin dabino ne. Kowa zai yi daidai, liyin fi ku zu sa'atin min sa'ati wa man qadira alaihi rizquhu falyunfiq mimma ataahu Allah. Yace wala ya amlahu wala ya hatammu bi sha'anihi, baya kulawa, bai damuwa da al'amarin musulunci din, bai damuwa da al'amarin da zai biyo baya idan ya mutu. Wala ya alamu anna Allah, kuma ba shi da masaniyin cewa Allah madaukakin sarki ja'ala hadhihi al-hayati ad-dunya, ya sanya wannan rayuwar duniya ne mazra'atul lil akhirah, wurin da zaka zo kai shuka dan cin gajiyar shi ranar lahira. Shi yasa a aljanna za a ce ma yan aljanna kulu washrabu hani'an bima aslaftum fil ayyamil khaliya, ku ci ku sha cikin ni'ima, ku ci ku sha ku koshi. Aljanna cin abin da kake so zaka yi, ka bar abin da kake so, ba maganan ka ci abin da kake so ka bar abin da baka so. Aljanna komai kana so, wallahi komai Allah ya maka daidai bukatar ka ne. In ka bari to abin da kake so ka bari, in ka ci kuma abin da kake so ka ci. Amma yanzu a duniya fa abin da kake so ka ci kake ci, musamman ma a yanzu. Duk sanka da tuwon malmala, in maka nuna yaro tuwon shinkafa, gobe ranar jami'a ne, haka nan za ka haƙura, ƙila ma fate za a sha, wani dankali zai samu ya mazga. Amma in so samu ne gobe a yi tuwon shinkafa, ko Allah kuwa liman, ko a buga waina ya ji kashin nan na awaza mai taushin nan mai haɗin nama. To amma sai a hankali. To a aljanna fa lahum fiha ma yashaquna, komai kake so gayi nan. In ka hango wani rago gayi can yayi tozo yayi katan wuya, kaji ya kamata ka ci balangun wancan ragon, kawai tasbihi zaka ganshi kawai gashi nan a faranti yana tiriri yana dimi, an gama komai an gyara maka sarki. Kawai sai dai kai kwance kawai kai shige da wannan karagan, kawai kana ɗiba ka ci iyacinka. Ba maganan wai wannan yayi mai bana ci, komai daidai da bukatanka ne. In ka bar shi to ka bar abin da kake so ne. Allah ya samu dace. Malam sai yake cewa to bai san cewa Allah ya sanya wannan duniya dan rayuwa dan shuka bane a dan abin da ya shafi lahira. Malamai suna bada kissan wani mutum, aikin shi gyara makabarta, inda ya burme je ya gyara, in ya gyara ya gama sai ya fita, sai ya alula, sai ya nafila, sai ya musu addu'a, sai ya gaba abin shi. Ran nan da yazo sai ya aiki, sai ya gaji, sai ya je kwanta bacci ya kwashe shi, bai samu yin nafila ba. Sai mafarki ga 'yan makabarta nan sun zo, ba za su zo mishi godiya bane a tunaninka? Ai suna zuwa hantaran shi suka fara yi da kyaren shi, ashe kai baka da hankali, ashe kai kaza akai kaza. Yace muna ganin ka kaza, yace kana gidan aiki ka kwanta kana bacci. Ina ne gidan aiki? Duniya. Kana gidan aiki ka kwanta kana bacci? Yace suka ce ka gan mu nan, mu muna gidan da ba aiki, muna bukatan aikin mu yi amma ba dama. Suke ce mishi da Allah zai ba mu daman mu yi nafilan na raka'a biyu da kake yi, yafi a ba mu duniya da abin da ke cikin ta. Yafi a ba mu duniya da abin da ke. To yanzu kana da dama kana rayuwa, sai ka amfani da numfashinka wurin ribatar rayuwar. Shi yasa yake cewa ka ci amfanin rayuwanka da mutuwanka, saboda in ka mutu aikinka sun yanke, sai Allah ya sa kana da sakatar jariya, ko wani ilimi da ka sanar ana amfana da shi, ko kuma kai tarbiyya dan kai na maka addu'a kullum. To in ka rasa wannan to sunanka talaka albarzahu. Kar Allah ya sa mu zama talakawa a cikin alamul barzai. Malam sai yake cewa faja'ala dunya darul amal, ubangiji ta ya sanya duniya zama gidan da mutum zai aiki don cin riban sa ranar gobe kiyama. Waja'ala al-akhirah darul jaza, Allah madaukakin sarki ya sa ya lahira ya zama gida wanda za a yi mutum sakamako dangane da abin da ya aikata a duniya. Malam ya ce fa man istaqalla dunyahum bil amal salih rabaha ad-daraini, duk wanda ya kutsa cikin duniyarsa, ya kyautata ya kawata duniyar shi, ya kutsa a duniya wurin aikata ayyuka masu kyau,
ya haskaka ta, ya kawata ta, ya gyara duniyarsa ta hanyar aiki na kwarai, malam ya ce ya rabauta, ya ci nasara, ya ci riba a wa'innan gidajen guda biyu. Na farko gidan duniya, saboda duk in ka zama mutumin kirki, ka zama salihin bawa, to duk abin da zai gangaro jikinka mai kyau ne. In ima zuciyarka ta gyaru, bakinka ta gyaru, gabobinka suka gyaru, to shikenan yanzu duniyanka ta yi mene? Ta yi kyau da me? Da ayyukanka kyawawa. Da ayyukanka kyawawa. Shi yasa idan kai wannan sai Allah madaukakin sarki sai ya datar da kai, sai ya sa ka samu rayuwa mai kyau. Dan ya ce wa man arada an zikiri fa inna lahu ma'ishatan danka. Waye wanda ya saba ma Allah madaukakin sarki yana da rayuwa wanda take mai kunci. To kai da ka bi dokoki da umarnin Allah madaukakin sarki za ka samu rayuwa mai kunci? A ba za ka samu rayuwa mai kunci, sai ka samu rayuwa mai kyau ingantacciya. Shi yasa Allah madaukakin sarki yake cewa alladhina amanu wa lam yalbisu imanuhum bil zulmin ulaika lahumul amnu fid dunya kenan wa hum amnu fil akhirah wa hum muhtadun fid dunya kenan. Saboda haka in kana so ka hau titi ka samu natsuwa da kwanciyar hankali, to ka shiga cikin yin ma Allah, ka sifatu da yin ma Allah madaukakin sarki da sai ya zama duniyanka sai ta yi kyau. A in duniyanka ta yi kyau sai ya zama lahiranka ma ta yi kyau da yaddan Allah madaukakin sarki. Ya ce wa man dayya ad-dunya, duk wanda ya tozarta duniyansa, ya rusa ta, ya bata ta, da'at akhiratuhu, lahiranta sai ta ma sai ta tozarta, lahiransa sai ta me? Sai ta tozarta. Saboda ka sai ya zama lahiran shi sai ta zama ba za ta yi kyau ba. Shi yasa Allah sai ya raba fuskoki guda biyu, wujuhun yawma idin na'ima, sai ya ce lisa'iha radiya, kafin nan sai ya ce wujuhun yawma idin khashi'a. Wasu fuskoki a ranar gobe kiyama kaskantattu ne, amilatun nasiba ko tasla naran hamiya. Allah ya tsare mu. Sai ya dauko wasu fuskan, wujuhun yawma idin khashi'a wa wujuhun yawma idin khashi'a, wujuhun yawma idin khashi'a, sai ya ce lisa'iha, domin aikin su a ina? A duniya. Radiya, su yarda duniya a yaushe? Ranar gobe kiyama. A ina? Fi jannatin aliya, a cikin aljanna madaukakiya, zatan wa qadarin wa mahallan, la tasma'u fiha lagiya. Nan yayi sanyi, kai yau a garin akwai sanyi, nan akwai zafi, duk ba shi a cikin aljanna. Wa ya zubar da ruwa a nan? Ba shi a cikin aljanna. Nan ya jike, ba za ka ji shi a cikin aljanna ba. Na ji na gaji, ba za ka ji shi a cikin aljanna ba. Komai wanda yake ba mai daɗi ba, ba za ka ji shi a cikin aljanna. Dukkan wani abin da zai kama amalance shi a duniya, ka ji daɗi, shi za ka samu a cikin aljanna. Duk amin amin liman. Dukkan wani abin da yake mai daɗi shine, shi yasa aka kira aljanna gidan ni'ima. Allah ya sanya mu a ciki. Allah ya sa mu shiga aljanna sahun farko. Allah ya raba mu da remedial. Saboda ka tozarta duniya, to tozarta lahira ne. Ubangiji ta'ala ya ce khasirar duniya wal akhirah. Malam ya kama mana ma'ana ayata cikin suratul hajj ko? Allah madaukakin sarki yana cewa minan nasi man ya'budullaha ala harfin. Daga cikin mutane akwai waɗanda suke bauta ma Allah a bisa shakku da rashin tabbas da suke da shi, wanda suka sa ma kansu. An gane, amma Ubangiji ta'ala ai gaskiya ne, zalika bi anna la huwal haqq. Mai imani ba shi da shakka akan me? Akan addinin musulunci shine addinin gaskiya, kuma Allah shine abin bauta na gaskiya, ba shi da shakka akan. In ka samu wannan, ana magana ne akan munafiki, shine wanda zai bauta ma Allah a bisa shakku. Yanzu zaka samu akwai musulman da suke da irin wannan sifa din, wanda su suna ganin kawai ai ba a san inda za a dace ba, ba sai inda za a dace ba. Saboda me? Saboda tun farko wa'incan aƙidun sun tasiri a ƙwaƙwalwansu, kuma ba su da alaka da abin da shafi addini da ilimi na addini ko ta kusa ko ta nesa. Sun nutsa a boko zalla. Shi yasa duk wanda ya shiga boko zalla, ya zama boko zalla, to wannan kawai sai dai Allah shi kyauta. Allah ya ji kan sarki ba don ya mutu ba, yana da wani magana ya ce muna so ku zama masu fuka-fukai ne guda biyu. Na ce Allah ji kan sarki ba don ya mutu ba, sarkin kofa ya ce muna so ku zama masu fuka-fukai ne guda biyu, fuffuken dama da na hagu, duk in ka hada sai ka tashi, amma aka datsa ɗaya ba ɗaya to ba maganan tashi. Ya ce akwai bokon saboda ku wakilci addininku abokance, akwai addinin saboda shine asali. To aka hada boko da addini shikenan sai kaga an yi tafiya mene dodar.
amma aka samu ɗaya ba ɗaya sai ka samu musamman aka samu boko ba addini to ta muni. Amma aka samu addini ko ba boko alhamdulillah, amma inda ita musamman duba da zamani sai ya zamme shi addinin ma ya fi tasiri ko da da'awa ko mutum zai yi. Allah ya ci kan bin Usman ba din ya rasu ba, yanzu faɗi tashi da amfanin da ake da shi da ilimin shi na boko a addinanci kaɗan ne? Ai ba kaɗan ba ne. Bin Usman da ire-irensu su Dr. Zakir Naik ko Oreto kenan, ai kakan shi ne Ahmad Dida da ai Oreto kenan. To duk ga sunan Allah ya samu dace. Kwana-kwanan nan malaminmu Malam Bello Salihu a yayi littafi The Science of Hadith, littafin matsalolin hadis ne da turanci, wanda ɗalibai musulmai masu karatun Islamic Studies wanda suke karatu a diploma ko NCE dole sai sun karanta. To ya zama musu mene reference material ko wanda za su karba su karanta. Wanda yake tafiya wannan hanyar yanzu ya samu mene, yanzu dan Allah inda a ce bai san bihin aboko ba zai yi wannan aikin? Ba zai yi ba wallahi. To shi yasa yana da kyau ka hada guda biyu, in Allah ya baka shi kenan. Amma dai duk inda ci ta dawo ka san yes da no, kuma addinin ka ya zam shine a sahun farko. In Allah bai maka baiwa ba saboda yanayi, karka damu ai. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa wani hadisi yake cewa salasu man arba'un idza kunna fika fala alayka ma fataka min ad-dunya hifzul amana wa husnul halika ko hifzul amana wa husnul halika wa sidqul hadis wa ifatu fi tuhma. In kana da kyakkyawan ɗabi'a, ta za ka samu kyakkyawan ɗabi'a ba ka da addini? Sai da sai akwai addini, koyarwa na addini shi za ka samu kyakkyawan ɗabi'a. Husnul halika din, hifzul amana, kiyaye amana, wa sidqul hadis, gaskiyar magana, ka rinka faɗan gaskiya, wa ifatu fi tuhma, da kamiya wurin cin abinci. Manzo Allah ya ce to in kana da wannan, duk abin da ka nema a duniya ka rasa, kakka damu. Kusan ka tara arzikin da ake bukata, bawa in yana da shi zai rabauta. Allah ya sa mu dace. Saboda haka yanayi ne. Na'am. Karkaci sai in kana bukata. Abinda malamai suke ci kenan, karkaci sai in kana bukata, kuma in zaka ci ka ci daidai bukatunka, daidai ci. Shine kamewa din. A fata mun gane. Malam sai yake cewa Ubangiji ta Allah ya ce wa minan nasi man ya'budullaha ala harfin ko wanda suke bauta ma Allah a bisa mene shakku fa idza asabahu khairun, idan ya sifata da sifata addini ya samu wani alkhairi, ya samu ta goma shi idma annabihi, sai ya natsu shikenan sai ya doge ya ci gaba da bautan Allah madaukakin sarki. Amma da Allah zai jaraba shi, wa in asabahu fitnatun, idan wata fitina jaraba ta same shi, karayan arziki ko abin da ya kama da haka, in qalaba ala wajhihi, sai ya koma baya, sai ya koma ruwa. Qur'ani ke magana, akwai wani mutum yana sana'an shi, to sai ya fara sallah a masallacin Ahlus Sunna. Ka san ya bari? Wallahi ya bari, ni na san shi. Daga cikin abin da ake gaya mana ya faɗa, wai ya fahimci wai jarin shi ya fara ƙasa ne. Wallahi na fara sallah a masallacin, sai na fahimci zari na ya fara ƙasa, wallahi ai sai na bari. Me lasi kuwa. Na ƙarke ka ce mene? Akwai haka yake, tabbas ka duba ba. To ba shi ne wannan ba da su ake ba Qur'ani ba yake magana. Ka gan shi gashi kuma shi yau a gaya maka. Na taɓa ga ku labari, ina ɗan form 2 ko form 2, lokacin ana form 2 kusan 88-89 don mun gama primary 86, mun shiga gwamnan da 87, 88 nike jin. Na zo ina gungura keke zan je kasuwa faci, yana nan da ran shi, yana tsaye a bakin wani shago, sai ya kira sunana sai ya ce in ba ku bar izalan nan ba
ai kun dinga zama cikin talauci kenan. Wai facin keke ma shi talauci ne, wanda ina da keken fa nawa ne, ina da kuɗin da zan je in faci, to wai kawai saboda keken ta faci wai shine kuma matsala, kuma ba komai ta ja ba sai izala. To a daidai lokacin mutane nawa ne wanda ba yin izala ba suka kai faci kekensu kuma, mutane nawa ne kuma ba su da kai ko tif ba su da shi kuma ba yin izalan ba ne, to sai me kuma? Ka kashin mai da rashin hankali ko? To saboda haka yake cewa kawai shi kenan shi sai ya bari, kuma ina gaya maka bai koma ba. Shi ya riga ya hukunta cewa sallah a masallacin ahlus sunna shi yasa jalin shi ya fara kasa. Wa idza asabahu fitnatun inqalaba ala wajhihi, ta'ala ce hasarar duniya wal akhirah. Ubangiji ta'ala ya ce yayi hasaran duniya. Me yasa yayi hasaran duniya? Shi wannan talaucin da Allah ya kaddara mishi, barin musulunci da yayi da ya koma kafirci zai bashi wannan ina. To kaga hasarar duniya din kenan. Na fata an gane. Saboda haka kuma arzikin kafirci zai dauke mai, talaucin ba zai dauke mishi ba. Arzikin da yake tunanin yana nima yanzu bai samu ba, in ya koma kafirci za ta bashi arzikin? Ba za ta bashi ba. Kaga matsala biyu, talaucin ko fitinan jarabawan ba zai dauke mishi ba, hakanan kuma wannan ba zai samu shi da arziki ba. Shi yasa ta'ala ce khasirar duniya, sai ce wal akhira, kuma ya sarar lahira. Saboda me zai je ma Allah madaukakin sarki kwambar bai da komai na lada, sai zam dukkan wata dama, dukkan wani tagomashi da Allah madaukakin sarki ya tana zamma wadda zai yi rayu a duniya yayi aiki, in yaje lahira shi bai da shi. Dukkan wani rahama da jin kai bai da shi. Allah madaukakin sarki ya tsare mu. Ta'ala ya ce zalika huwa khusranul mubin, wannan shine hasara bayyananne karara. Wannan sifa ce ta munafikai, kamar yadda malaman tarbiyya suka faɗa, suke da irin wannan sifa din. Duk wanda kaga yana kan daidai, jarabawa ta zo sai ya fara tunanin anya wannan hanyar da muke kai ne shi ya ja, saboda haka bari mu koma ruwa. To munafiki ne, sifa ne na munafikai. Saboda shi mumini kaifi ɗaya ne, in yayi imani yayi kullun yusibana illa ma kataballahu lana, shikenan. Manzo Allah yake cewa a cikin wani nasin hadisi, ma asabaka lam yakul liyaka wa ma ahtaka lam yakul liyusibaka wa alam anna al-insana law yastama an yanfa'uka bi shay'in lan yanfa'uka illa bi shay'in katabahu Allahu laka wa in yastama an yadurruka bi shay'in lan yadurruka illa bi shay'in katabahu Allahu alayka. Rufi'atil aqlam, ta alƙalamin da ke rubuta kaddaran bawa an riga an dauke, an gama. Bari a ci gaba a rubuta wani abu sabo, tuntuna an kaddara maka abin da zai same ka. Wace fata suhub, takaddun ma ya bushe, bare ta wadan a ce ya dami, a zo a sake rubutu, bare a yi variation, a rubuta wani abu ƙari wanda ba asali ba shi na ciki ba. Babu, an riga an gama. Shi yasa shi Ubangiji ta'ala tun kan a halicce ka, tun kan a haife ka, Allah ya tazar maka komai naka na rayuwa tun mutum na ciki. Lokacin da ya kai wata 4 a ciki, Allah yakan aika da mala'ika, wa yu'maru bi 4 kalimat bi katabi rizqihi wa ajalihi wa amalihi wa shaqin am sa'id. Tun kan ka zo duniya an gama maka budget. Kowa yana rayuwa akan abin da Allah ya kaddara mishi. Ba wanda ke cin rabon wani. Billahi lazi, ko fashi da makami mutum yayi, rabon shi ya ci, sai dai ya bi ta hanyar haramun ne, sai Allah ya mai azaba. Da ya bi hanyar halas, sai Allah madaukakin sarki ya bashi ta halas. Allah ya ba mu na halas. Allah ya tsare mana imaninmu. Sai ta'ala ya ci gaba da cewa ya da'u min dunillahi, sifa shi na gaba ya ce yana kiran wani Allah madaukakin sarki, ma la yadurruhu wa la yanfa'u, abinda bai iya cutar da shi idan ya mai tawaye, bai iya amfana da shi in ya bauta masa. Kuma yanzu abinda ya kama yana da wani tasiri a gurin shi, kafircin da ya koma da bautan wani Allah, wannan yana iya tasiri ya bashi ko ya hana shi? Bai iyawa. Gunki ne ai, tunani ne ai, tunanin zai kawo man kana yuridul ajrata aljanna lahu fiha ma nasha liman nurid. Allah ce idan ma ka saki lahiran kace kai dan duniya ne kadai, to Allah yana gaya maka aljanna lahu fiha ma nasha, mukan gaggauta mushi ne a cikin ta ma nasha, abinda muke so inji Allah, ba abinda kai kake shi yake so ba. To duk yadda ka so sai abinda Allah ya baka. Kuma kowa yace liman nuridu, ga wanda muke so. Kenan sai ka saki lahiran ka kama duniya, mutum ya ta wahala, ba ga sunan ba tuli. Sai ce zumma jahannama mene yaslaha,
madmuman mahzula ko madhura kai. To duk ka gama mutum ya je lahira babu komai sai ya ce thumma jahannama yaslaha, sa'annan a ƙona shi a wutar jahannama a jefa shi mazmuman madhura, abin zargi wulakantacce haka zai shiga cikin wuta. Allah ya tsare mu. to hasirar duniya wal akhirah zalika husnun, can yake ce yace zalika huwa dalalul ba'id, wannan shine bata wanda yake bayyananniya. yace ya da'u liman darrahu aqrabu min naf'ihi, yana kiran wanda cutarwansa ya fi kusa zuwa gare shi daga amfanin. yace labisal maula, tir da maula mataimaki, wa labisal ashir, tir da aboki. Mataimaki da aboki sun munana su zama wasun Allah ne ka kama su taimake ka, wasun Allah ne ka koma su biya maka bukatun ka duniya da lahira, ba Allah madaukakin sarki ba. Allah ya tsare mu. To kaga nan ubangiji ta'ala yana mana saitin hamma da kafireto akan me, akan tsayuwa akan addini, tsayuwa sau da kafa, wanda shi yasa mu samu arziki da ubangiji ta'ala ya kaddara mu kowa ya samu. shi yasa yace fallahu lam yakhluqu hadhihi dunya abasan bal khalaqaha li hikmatin azima. Allah madaukakin sarki bai halitta mana wannan duniyan kawai dan mu zo mu wasa mu sharholiya ba, a'a Allah ya halitta duniya ne da hikima wanda yake mai girma. Qala Allah ta'ala alladhi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Shine wannan da ya halicci mutuwa ya halicci kuma rayuwa. Yanzu ba ga mu shi muna rayu ba, to Allah ya halitta mana wannan rayuwar ne mu rayu a duniya, kuma ya halitta mana mutuwa cewa za mu mutu dan Allah ya jarraba mu, ya ga ayyukum wane ne a cikinku a cikinmu ahsanu amala zai kyautata aiki. Bai ce aksar ba sai ya ce ahsan, saboda aiki mai kyau sai ya dace da me sanda yanda inda, sai ya dace da sanda Allah ya ce ka yi da yanda manzon Allah ya koyar da inda Allah ya ce ka yi. Yanzu duk sanmu da bautan Allah muka yi sallan asuba ta yi, saboda bai ba sanda lokaci ke. An gane, yanzu duk sanmu da azumin Ramadan za mu yi ta a yanzu saboda lokacin ta bai yi ba. Duk sanmu da mai dawafi za mu je dutsen Kufaina, ai za mu jira sai Allah ya azurta mu, kila bana duk zan biya muku jirgi guda ya kwashe mu je aiki haji, sai mu yi dawafi tare. Allah ya sa in biya muku bana. Allah ya tabbatar mana da alheri. In bizan na hannunka ne sarki, ai mai sauki ne. Saboda ka babu inda, haka nan kuma yanda yanzu in muka tashi sallan isha raka nawa za mu yi, da gangar sai liman ya mana 5, sallah ta yi. Ya mana 6 ko 7 ko 8, a ce ana son mu da rahama, yana son mu da lada mai yawa, ta yi bai yi ba. Saboda ka bai yi ba, saboda ka ahsanu amala sai ya dace da koyarwa da tsarin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya zo da shi. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Saura minti nawa? Lokaci yayi, sai mu tsaya anan. Mun zo sai mu tashi aya na gaba wanda ke dilala akan wannan matsala din. Allah madaukakin sarki ya tsare mana imaninmu, Allah ya daidaita mana tunaninmu, Allah madaukakin sarki ya maida mu zuwa ga addinin shi mayarwa wanda yake mai kyau. Allah madaukakin sarki ya saita mana kwakwalwarmu da hankulanmu zuwa ga abin da Allah ya halice mu dan shi. Wallahu ta'ala ala wa alam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya samu wurin tsayawa na cewa Allah ya riga ya azurta mu, ya yanka mu kowa budget din shi. Shin ya halasta mutum ya zauna ya jira landana daka Allah na baki ruwa ki sha'a? Bai halasta ba. Saboda ka wajibi ne mutum ya tashi ya nema, shine abin da ake ce ma at-tawakkul. Zaka dogara da Allah kwarai da gaske dan neman abin da ke so. Shi yasa suka ce at-tawakkul wal i'timadu ala Allah. Ka dogara ga Allah fi jalul matlub wa damul makruh, wurin jawo abin da yake mai amfani, duk abin da ke so da kuma tunkuɗe maka dukkan wani abin da baka so. Sai suka ce ma afilal asbab al ma'zun fi, sai ka aikata sababi wanda shari'a ta yi izini ba wanda ba ta yi izini ba. An gane, saboda ka zauna. Wasu sun zo aikin hajji suka je gurin Umar dan Haddab, Allah shi kara musu yadda, yake tambayan su ina kaza sai suka ce aikin hajji ne, aikin hajji. Saboda ka sai ina labarin guze suka ce ai sun fito sun dogara da Allah, sai yake cewa wannan ba tawakkuli bane, sunan shi tawakkul. Saboda ka tawakkali shine ka rike sababi. Saboda ka kuskure ne mutum ya zauna ya ce ai shi kawai Allah randana daka Allah, ba tauhidi bane. Wanda shi ake cewa tauhidin guda. Ka san akwai matsala kuma ka ce Allah na nan, ka baki ya gani yana tarari
ya ce ga gidan shagali amma kai an fada za a mutu ya ce kai Allah na nan, sai ina zuwa shi kenan sai ya zama cikin kabakin shi ma. To ba in haka gaskiya. Na biyu ina jin ka shaƙi na ausa idin na shi ma bai halasta ba. Me yasa? Saboda lokacin da manzala ya yi nassin manzala ya ce ko dan wuta ne ko dan aljanna an gama an rubuta. To sai sahabbai suka ce ya rasul liman al'amal, me zai sa mu aiki bayan Allah ya riga ya dan wuta ya dan aljanna? Manzala sai ce ku tashi ku yi aiki, wa kullum muyassir lima khuliqa la, kowanne za a sauƙaƙe mishi abin da aka halice shi dan shi. Su ahalin sa'ada sai a sauƙaƙe musu aikin aljanna, yan wuta kuma da yake sun zaɓi wuta ne sai su zaɓi aikin wuta sai a sauƙaƙe musu yi. Na fata mun gane. Saboda ka ba yadda za a yi ka zauna ka ce ba za ka yi aiki ba. Duk wanda ya zauna ya ce Allah ya gama dan wuta ya gama dan aljanna bari ya zauna duk yadda Allah ya ga dama ne da shi, to wannan kawai dan hanyar wuta ya zaɓa. An gane. Duk ai wannan kafa hujja da kaddara, ana kafa hujja da kaddara za mu zai ba wannan littafin bane. Kafa hujja da kaddara yana da ka'idojin shi da kuma inda ake ana kafa hujja da kaddara ne akan ayyukan da yake masu kyau. A Sheikh Abdul Qadir Jailani rahimahullahu ta'ala bawan Allah ne, mutumin girki, yake cewa kamar da Ibn Taymiyyah ya kawo ya kwatire reference da maganar shi a cikin al-ubudiyya. Da ya zo magana akan babin kaddara sai ya ɗauko magana a Sheikh Abdul Qadir Jilani sai ke cewa shi yana kafa hujja da kaddara ne akan ababu wanda yake mai kyau, baya kafa hujja da kaddara akan sharbila da sharholiya da sabon Allah. Zan yi sallah in ce haka Allah ya kaddara mu, zan kaurace ma caca in ce Allah ya kaddara ba zan yi cacin ba, zan je in yi azumi in ce haka Allah ya kaddara mu, duk wani aikin alkhairi sai in ce haka Allah ya kaddara, amma duk saba ma Allah ya ce zan kaurace, ba zan kafa hujja da kaddara in saba ma Allah ba. To wannan shine abu mai kyau, shine hankali, shine kuma wanda ya dace da shari'a. To duk abin da Allah ya ce kayi zaka dace sai ka tashi kayi. Menene wa kul imalu ko wa sayyarallahu amalakum wal mu'minun war rasul ko wal mu'minuna ko Allah ya ce ku yi aiki, Allah da manzansa zai ga aikinku da masu imani. Kaga an ce a yi aiki, saboda ka dole sai kai aiki. Shi yasa ka'ida na shiga aljanna imani ne da aiki, na ladina amanu wa amilus salihati, ba zama haka nan kawai dirshin ba. Allah ya samu dace. Bi salati ga annabi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma izzil Islam wal muslimin wa azil shirka wal mushrikeen wa damir kayda a'da'ika wa sabbatul muwahhidin al muslimin bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma inna nas'aluka bi asma'ikal husna wa sifatikal ula an tuwalli umurana khiyarana wa la tuwalli umurana shirarana. Allahumma la ta'khudhna bima fa'ala sufaha'u minna bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ya muhawwilil hawli wal ahwal hawwil halana ila ahsani halin. Allahumma ya muwaffiq ayna wa fikna lima tuhibbu wa turda. ربنا اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. اللهم سهل لنا أمورنا كلها وبرحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا هب لنا من أزواجنا وذريتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا اغفر لنا ولوالدينا وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. وصلى اللهم وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه وسلم.